Waɗannan su ne kuɗaɗen da suka fi kowanne daraja a duniya. Mutane da yawa na ganin cewa dalar Amurka ta fi kowanne kuɗi daraja a duniya, amma a yau za mu sanar da ku haka ne ko ba haka ba ne. Na biyar shine fam ɗin Birtaniya. Fam ɗaya daidai yake da dala 1.22. Ɗaya ne daga cikin tsaffin kuɗaɗe kuma an san shi da riƙe darajarsa. Darajar fam ta samo asali ne daga ƙarfin tattalin arzikin Birtaniya. Na hudu shine dinarin Jordan. Dinari ɗaya daidai yake da dala 1.41. An san shi da karfin daraja a fadin gabas ta tsakiya, yawanci saboda mai da kuma iskar gas. Kafin tattalin arzikin ya taimaka wa dinari rike darajarsa. Na uku shine Omani Riyal, wanda shi kuma riyal ɗaya daidai yake da dala 2.60. Yana ɗaya daga cikin kuɗaɗe masu daraja a duniya, godiya ga albarkatun ƙasar Oman na mai da kuma iskar gas. Karfin tattalin arzikin ƙasar da kuma iya sarrafa shi ya taimaka wa riyal ɗin wajen rike darajarsa. Na hudu Bahrain dinar. Dinari ɗaya daidai yake da dala 2.65. Yana ɗaya daga cikin kuɗaɗe masu daraja a duniya. Jinjina ga ma'aikatar mai da iskar gas na Bahrain. Karfin tattalin arzikin ƙasar yakan taimaka wa darajar dinar.